Mutane da dama suna yawan tambaya ta ya nake yin thumbnail ɗina. Wato shi dai thumbnail wani abu ne wanda hoto ne wanda kake sa wa videos ɗinka misali a YouTube. A duk lokacin da mutum ya shigo feji ko channel ɗinka, shi zai fara ganin hoton nan mai magana ne, shi zai nuna mai abin da ya kamata, shi zai jawo ra'ayin shi wanda zai kalli bidiyon nan tun daga thumbnail ɗinka. Idan har thumbnail ɗinka ko kai bidiyo a YouTube ba thumbnail, so kusan kana samun ƙarancin masu attention. Ba za ka samu attention ɗin ɗan kallo ya zo ya kalli bidiyon ka ba. Wanda ko da na yi thumbnail ɗin za ka kuma nakan kawo shi a cikin YouTube channel ɗina, sorry, a cikin Facebook nakan kai shi. Shi ma kun ga yana jawo ra'ayin ɗan kallo. Wani ba lalle ba ne ya karanta abin da ka rubuta, so amma daga hoton da ka ɗaura shi zai fahimci, shi zai sa shi ya fahimci wannan bidiyon me ke faruwa game da shi, kuma shi zai ƙara tunzara shi ya je ya kalli wannan bidiyon kamar yadda kuke ganin wannan. So shine na ce kun gani kamar wannan shi ma gashi. So mutane dama suna yawan tambaya ta a comment section waya nake thumbnail ina. Kuma thumbnail ba dole bane a Facebook kaɗai zaka iya yin, sorry, ba dole kawai a YouTube bane kawai zaka iya yin shi. Har a Facebook shi ma kana iya ka sa thumbnail, wanda shi kan shi zai ƙara jawo ra'ayin viewers su kalli abin da kake so ka yi. Bayan nan ma kuma yana iya kuma ka amfani da shi a matsayin poster. Kana son kai wata, ka tura wani sako, kai wani bayani kan wani abu, to shi ma zai kasance duk a ciki zaka tsara abin ka. To da ana shan wahala kafin a yi shi, wanda mutane sai sun shiga cikin Canva da sauransu, an tafa man editing da sauransu. To zuwan AI komai ya zama very simple, wanda gaskiya ni wanda nake amfani da shi ina amfani da ChatGPT ne. Shine nace yau zan nuna muku yanda nake amfani da ChatGPT wurin ƙirƙirar thumbnail ɗina don in dinga wayanda nake ɗaura a YouTube, don kuma ku fara yi, don na san mutane dama suna sha'awar shi. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce kai tsaye, amma kafin nan zan shiga YouTube ɗin nawa ku ga yanda duk na cika feji na da channel ɗina da thumbnail ɗin kamar yadda za ku gani. Gashi in na shiga channel ɗin, yauwa kun gani in na shiga na danna under videos za ku gashi. So kun gani inda haka ne, da ne kawai sai mutum ya ɗaura kawai bidiyon shi, su zaɓa mai a hoton farko da ya kamata su sa mai. So amma kun ga wannan shine yake kawo ra'ayin ɗan kallo. Ku ga yana zuwa yana kallon abin, kuma kai kanka fejin naka, channel ɗin naka zai ma kyau. Za ka ga ya fita yadda kake son shi, kuma action ɗin da sauransu suna da matuƙar amfani. Shi yasa nake cewa dole yau kowa ya iya yanda ake amfani da shi. Ga wanda kuma ya iya shi kenan, amma wanda bai iya ba kuma wannan bidiyon nashi ne. Kar ku manta da subscribing da channel ɗin, kamar yadda muke gaya muku kullum dai rainon shi muke, kuma za mu ci gaba da kawo muku update na AI kala-kala insha Allah. Da zaran sun samu mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tunkuɗo muku shi don kuma ku ƙaru. Shine amfanin dama wannan channel ɗin AI with Upar, kamar yadda kuke gani. Ku yi mana subscribing sannan kuma ku ba mu haɗin kai a koda yaushe. So ba tare da ɓata lokaci ba, abin da nake yi shine farko nakan je ChatGPT ina. Bayan na gama ƙirƙirar bidiyo na wanda nake son zan yi posting a YouTube channel, ko ma ba a YouTube channel ba, ko ma ina ne da bayan ka ƙirƙira abin da in ma ba ma ƙirƙirar bidiyo kai ba, wani abu ke son kai passing information, shi ma dai za ka iya cewa ai maka thumbnail ɗinka. So farko dai zai ka shigo ChatGPT ɗinka. Da ka shigo ChatGPT ɗinka, abin da na fi yi shine kana iya kai amfani da wannan direct when create image, kamar yadda kuke gani nan gurin, shi ma zai yi nan gurin, saboda ChatGPT yanzu komai nasu ya zo cikin sauƙi. Ko kai amfani da wannan create image ɗin, ko kuma abin da za ka yi kawai kana ma shigowa shi ChatGPT ɗin kawai ya san abin da za ka yi. Daga nan gurin kawai ka gaya mai cewa za ka yi creating YouTube thumbnail, ko kuma za ka yi creating Facebook thumbnail. Kawai abin da za ka ce mai kenan. Amma kafin nan, abin da nake, kamar yadda nake gaya muku, ni nakan yi amfani da wannan speaker ne don in bayyana mai abin da nake so, saboda ina gaya muku tafi sauƙin sarrafa AI yanzu idan kana son kai aiki. Ka ɓata lokacin ka dogon rubutu, nakan zo nan in yi mai bayani. Misali in ce, misali yanzu bari ku gani zan yi amfani da shi, za ku gani. Ko kai amfani da shi ko kai rubutu. Inda rubutu zan yi kawai zan ce mai, zan rubuta mai cewar yau na yi bidiyo ne ina nuna mutane na yanda nake ƙirƙirar YouTube thumbnail ɗina cikin sauƙi a cikin ChatGPT. So I want to create, in ce mai ina son in creating YouTube thumbnail, ko kuma in ce mai farko dai zan gaya mai abin da na yi. Kun gani, farko dai zan gaya mai abin da na yi. Bari misali yanzu ku ga yanda zan yi. Bari in danna speaker ta, yawa yana zan danna speaker ta sai in fara bayani. Today I create a video tutorial on how to create a YouTube thumbnail in a simple way using ChatGPT. Kindly create an image, a YouTube thumbnail for me, and I will give you my image.
so that you can add expression and action so that it can grab attention of viewers. Shikenan kawai bayan kai haka sai ka danna wannan stop din. Kada ka tura shi gaba ɗaya, ka danna stop saboda yawa ya kasance ka gaba shirman da ya ma, saboda wannan magana ce ta abu zai maka kuma hoto zai maka kuma kada ya zo maka da shirme. So saboda haka sai ka tabbatar yayi ma daidai. To kun ga nan ai tsaida shi ne ba turawa ne ba. So kun ga na ga abin da na ce kenan. Saboda haka kawai sai yanzu nan tunda dama na gaya mai zan sa hoto na, to kun ga dan wannan gurin sai in taba shi, sai in je in ɗauko hoton nawa a cikin wayata gashi kamar yadda kuke gani. Zan shiga cikin wayata yawa kamar yadda kuke gani gashi na kawo hoto na. Saboda haka kun ga zan iya tura wannan hoton ko kuma me in ina so ma in ce ya canza min kaya na din, ni da inda na kawo ko sai in ce an change my clothes a ƙasa, sai in ƙara in ce mai kawai change my dress. Misali to look better than this. Kun gani? Better than this. Kun ga duk wani ƙari ne wannan abu, yadda na san dama mutane ma suna ce min da Allah an koya musu yadda ake haɗa front da sauransu. Shi ma bidiyo na nan ta yadda ake haɗa front, amma wannan dai na thumbnail ne. So da mun ce thumbnail, shi YouTube, shi ChatGPT ya riga ya san YouTube aspect ratio ɗinsu wanda 9:16 ne, sorry 16:9 ne aspect ratio ɗin na kwance kenan. Idan ko Facebook ne ka ga dama kai 9:16 yadda zai ƙatoto ɗin nan. To ko a nan YouTube ɗin abinda nake yi ko a nan ChatGPT ɗin ina wata hikima. Aspect ratio ɗin ba zan bar shi a haka ba, saboda idan na bar shi ya cika full ya je 16:9 yakan je wani rubutun na waya ɓoɓɓoye. Kun gane, in kasa sa shi ya fitin ya hau daidai wurin cif cif. To wani lokacin sai kawai in haka sai in ce aspect ratio ɗin kawai sai kawai in haka sai in rage mai yawa, sai in ce 16:8 maimakon by 9 ɗin. To sai ya kasance ya yi min shi yanda zai shiga gurin cif cif. Kun gane yan dabarun kenan. So yawwa wannan ma hikima ce wadda ba kowa zai gaya ma ba. Inda da ne kawai sai dai mutum kawai ya yi shi haka sai ya zo ƙatoto, wanda kuma bari ma mu yi shi a hakan don ku fara tabbatas da gyaran da nake son nuna muku. Yanzu ga yanan na tura shi, yawwa ga yanan na tura mai, kun ga ya fara creating image ɗin. Yanzu ya fara creating image ɗin, so za mu jira mu ga sakamakon da zai bamu. Sannan kuma sai kuma na ce mai ya mini kuma wancan ɗayan aspiration sai ku ga bambancin ku da kanku. Yawwa gashi nan za mu jira hoton ya zama ready. Yawwa to yanzu kuna ganin gashi yanzu kun ga ya zama ready wannan kamar yadda kuke gani. To bari in downloading ɗin shi. Gashi nan nayi downloading ɗin shi, kuna gani na saving ɗin shi. Akwai ga thumbnail ya hito hankali kwance ba tare da ɓata lokaci ba ko makamancin. In ma da Hausa kake son yayi ma zai ma da Hausa. Ni dai ina yi da Turanci ne saboda zai grab attention ɗin ko ma waye ya zo. Da Hausa da Bahaushen da wanda ba Bahaushen ba zai je shiga ya ga bidiyon. So yanzu misali zan ta YouTube ɗina, ku ga gyaran da nake son in ce muku dalilin da yasa nake yin shi, nake rage girman aspect ratio ɗin. Kamar misali yanzu na shigo YouTube ɗina misali haka, kamar zan yi uploading bidiyo misali. Gashi nan na shigo gurin da ake uploading ɗin. Gashi nan na zo misali a ce wannan bidiyon ne zan sa, bari in nemo bidiyon da yake da tsayi. Yawa kamar yadda kuke gani kun ga gashi na kawo wanda zan sa bidiyon. To kun ga nan gurin an bani dama in sa thumbnail ɗina, sai in danna wannan ɗan fensirin. Idan na danna shi zan je in nemo shi wannan thumbnail ɗin da na ƙirƙira gashi. Misali gashi nan na taɓa shi. To kun ga da na taɓa shi haka. To kun ga wannan ma yayi fitin daidai. Na so in nuna muku gyaran to amma wani lokacin yana ƙin fitin sai ka ɗan rage shi. Amma bari in ɗauko muku wani misali ku gani cikin wani thumbnail da nake da su. Bari in nemo muku shi ku gani. Yawa kamar misali ga wannan thumbnail ɗin misali. To kun ga wannan kun ga ya rufe min wa'insu guraren, kun gani bai shiga daidai ba yanda nake son shi. Kun ga ya ɓoye wani abu a ƙasa. So dalilin da yasa muke yanke shin kenan, wanda kuma idan ka yi shi kaga lafiya lau bai yanke ma komai ba to no need kai wannan editing ɗin. Amma idan ka abin nan sai ka canza aspect ratio ɗinka. So kun ga shi wancan yayi mini. So haka ake yi. Da fatan daga yau kowa zai fara ƙirƙirar nashi thumbnail ɗin kamar yadda muke namu masu inganci kamar yadda kuke ganin wannan dai gashi kun ga ya fita gwanin ban sha'awa. Kun gani hankali kwance ake yin shi ba tare da wani ka sha wata wahala ba kamar yadda ake shan wahala a da.